assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abdallah, ina son idan ka amsa zaman nan da ni, ka tabbata mu ka amsa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Abdul Jabbar yake magana. Ina jin kashe. Yaggo abinda nake bukata mala idan ka amsa zaman nan saboda muna ta zaune ba mu san zaman da muke ba. Inda bukatar za ka zauna da ni to ina son ina jin ka. Kana jiya? Ina jin ka. Yanzu wannan kes din na Abdullah ne shi kadai ko wannan mutanen Kano ne gaba daya? Ai ina buƙatar wanda duk ya amsa ne ni yanzu zan tafi hagun gwamna. Wanda duk ya amsa min ni zan je in kulla zaman. Ni da kai zan bi ku ɗaya bayan ɗaya zan yi magana da kowa. Yau mu da duk mun yi bayani aka maka Allah duk mun yi bayani to yanzu Malam Abdullah ka amsa za ka zauna. Sai ka kira ni ma ka ga mun gashi duk. To abin da yake zan daga gunka. Ka amsa za ka zauna. Wani na ansa mun ansa kai da yawa ma. A'a yanzu kai mun bayani da yaran ka ina son zan bi da kowa zan magana ɗaya bayan ɗaya. Kana ji na? Ai mun muna yin abu ne a kungiyance. Na fahimta. Ba abu ne da muke yi da ka ba. Ko za ka taimaka mu a kungiyance in san suwaye yanzu ka amsa za su yi zaman. Yanzu aka rama kallon ka yi magana ta Allah yanzu kai baka san da suwa kake magana ba akan mukabalan nan. Ni ai duk wanda aka nuna min na gani a Facebook yana magana cewa zai zo na ga kana cewa a tare ni ko kuma washe gari zaka fita shi yasa yanzu na ce da Allah su taimaka tunda na kira wasu na same su wasu ban same su ba yanzu so nake in shiga in fita kun ka rage min masallaci kuma kun ki ku zauna da ni ba za ta ne ta zama haka ba ya kamata ku da laifi ka zauna malam Jafar ka ki a zauna dai malam Jafar ka ki a zauna da ai wallahi tallahi ka ki a zauna inda kana so a zauna ai da an zauna to yanzu ga ni na zauna yanzu ga ni na malam kana jina malam ina jin ka ina so mu yi magana ta fahimta ta ganewa wannan kes din abu ne guda daya ina fatan kana fahimta ina fahimta ba ka nemi gwamnati ke maka adalci ba ai ba magana wajibi ne ta wani adalci bane wajibi ne ai ba inda aka tabbatar da laifi ba a tsaya a zauna da mutum ba wajibi ne ba adalci bane to shi kenan ai abin da ka faɗa ne nake ma magana shi ai abin da na saurara wannan abin da ka faɗa ne ni na san kalmomin da na faɗa editing din da su wannan su ya saurare ni malam saurare ni yawa ai yanzu kaga kai magana aslan kace gwamnati ta maka adalci a kira maka malaman nan ka zauna da su kai ka faɗi wannan yanzu Malam Abdullahi da ban faɗa ka ba za ku zauna da ni bari in gama dan uwana bari in gama dan uwa ai za ka wuce bari tsaya gaba ce sai hakuri da gama bari wannan gaba da tambaya za ka wuce bari in ma tambaya yau da ban ci ai mun ni ne nake maka magana na kike magana amma an ka wuce zan iya manta bari in ma tambaya yau ya yi haƙuri yau da ban ce a yi min adalcin zauna da ku ba kawai hukunci za a yi min kenan ba za ku zauna da ni ku tabbatar da laifi ba sai kawai daga shaida ku a zartar da hukunci. Wallahi malam Abdullahi a babi na babi ne an gwantaka babi na adalci. Wallahi tallahi muna sha'awar mu zauna da kai in kana da kyakkyawan fahimta za ka fahimce mu za mu fahimce ka. Wallahi wannan kyakkyawan fahimta kusa da kira. Ai ka ji a cikin lakka na faɗa. Idan ita gwamnati ba za ta ishe da wannan zaman ba. Ta ba mu dama mu zauna da mu da kai. Abin da jidda na faɗa yana cikin kaset. Kana ji mun gwada wa duniya sun ji jami'an tsaro sun ɗauka sun ji. Sannan kuma yanzu da ka bugo min waya. Idan har kana so a yi zaman da mala Jafar. Ai ka ci da za a yi zaman. Tun da dama an so mukan a shirye muke ai mu zauna. Mun yi duk abin da za mu yi a zauna. Yanzu da sai ka yi to ta ka ji. Abin da za ka yi mana shi ne. Sai ka je ka gaya hukuma ka ce. Tun da hukuma kotu ta sa an dage zamanin. Kai Abdul Jafaru kana buƙatar don Allah gwamnati ta sakale maka a sa maka rana ko a masallacin sarki ko a inda ka zaɓa a sa maka rana a zo a zauna kai a tattauna tsaya ka ji ni ka yi rabas gaskiya da magana ka dawo da ita baya ai an wuce wannan ya haƙuri ji ni ca nake yi gwamnati har takarda ta aiko kwamishina guda ya kawo min har gida da tsarin zaman da za a yi a rubuce aka ban na ba da acceptance letter aka mayarwa da gwamnati a ranar
to wani tsari za mu yi bayan wannan abu da gwamnati ta bani shi rubutacce kuma yanzu yanzu me yasa ba a yi zaman ba me yasa ba a yi ba shine yanzu kiran da ne muku saboda kun shiru zuwa yau an je yanzu kun ce kotu ta janye kuma ina ta zama yau kwana 10 da janyewa shi yasa naga to gwanda tun da na yanzu a gwamnati ban sabo da amsa ba suna ne kawo maka takarda ko na'am kwamishina shi ya kawo kwamishina ya kawo maka takarda ba shi ya kawo ba za ka yi kwamishinan ka tambaye shi na kira shi bai daga ba to ni ma ina shaida ma kamar yadda na gaya maka wa yaron ka dazu mun zauna da gwamna mun zauna da kwamishina mun zauna da duk wanda zamu zauna a kama ne a gaban nan tunda abin da yana hannun gwamnati wallahi ko yau ko gobe gwamnati ce a zo a gaban nan wallahi Abdullahi abin da nake so yanzu dai kenan na samu mutum ɗaya sunansa Malam Abdallah Gadan Kaya ya amsa zai zauna in yanzu aka tsara zama na samu mutum wannan kana ji na aka maka Allah na'am ina ji ai ka san tasirin hasili ai babu wani mutum ina wannan kana fahimta mu dai a cikin wanda muke fafatawa da kai a nan Kano ban ce ma na wajen Kano ba inda akwai ra'ayukan wasu malamai suna ganin an tara an zauna da kai za a tara maka kasa ne an zauna da kai ma ba za ka bari a tattauna da kai ba haka kowa wannan ra'ayuka ne na mutane ma tambaya ai ban boye ma ba ne ba wani boye keke da keke ne wannan dan wai dan karka dauka cewa ya dan yaran ka ya suna cewa ai hakuri aka maka Allah da ka ce maka ka hakuri to in ka na ga maka wannan magana ai ka san yaran ka sun fita suna cewa mun ji tsoro mun kasa zama har wani ya fita yana cewa mun tsoro mun kasa zama shi sa ne maka wannan bayanin nake maka akwai fahimtar yan uwa ne mu ya kanmu a cikin mu akwai wadanda suke ganin ba lalle ne ka ba da haɗin kai ma a yi zaman ba kai karan kanka wasu kuma suna ganin ai duk abin da za ka faɗa ka riga ka faɗe shi kuma maimaita shi za ka yi mu kuma muna daga cikin waɗanda muna ganin a kira ta a tafiye ka ka maimaita abin da ka yi na kuskure idan kuma ka janye ma da gabar mai maka addu'a mun zama yan uwanka 100%. Tsaya ka ji ni kuma ina kyauta maka zaton wala Allah insha Allah wannan abin zai faru wala Allah in Allah ya sa da ka canza ra'ayi ni na kuma farin ciki wallahi ka ji ni barka ji ni maganar canza ra'ayi ai abu na fi komai sauki tunda ni ka ga ra'ayi na wallahi da fahimta zalla nake yin sa babu wani wanda nake tsoro a yanzu din nan ka gamsar da ni canza ra'ayi wallahi da zuciya ɗaya zan zauna da ku wala zabar ba matsala shirye nake wallahi kuna zuwa da maslaha ta hujja da ta fita wala a gun zan muku godiya zan karba za ku ga abin ma Allah ma albarka na ku ji daɗin wannan zance da ka faɗi shi to yanzu abin da yake abin da yake so ka kan rikitarwa Allah jini kana ji ko to na kana ji na ko abin da nake so in kai ma alfarma guda ɗaya wannan kwamishina da ya kawo maka takarda har gida ai ta ga gwamnati ta karɓi wannan abu ko ba ka bane da mu da kai duk ai a gargashin gwamnati muke ko haka ne yawwa to sai ka sake kiransa kai masa magana to na kira bai daga ba ya zan zauna da kai da ni ka san tsari na yanzu abin da na dauka tunda na kira shi bai daga ba duk wanda abin da ya shafa ba shi kadai bane akwai wani kwamishinan ma bayansa na kira ya ce zai biyo ne bai biyo ba wannan shi ka ne haka kira shi bai dauka ba kai da yanzu da kira shi na ce kira ka tsaya kwarai kuwa da gudu kuwa da gudu musamman yanzu abin da nake na ba alƙawari zan kira kwamishina zan masa magana in ce Abdul Jabbar yana da bayani a hannunsa da gudu abin da ya shafa harkar mukabala dan Allah ka saurare shi lalle in kai mun wannan kamun babban aiki to in Allah ya sa kuma na san yanzu a ka turo min da lambar wayarka da zan iya samun ka kai tsaye ai wannan duk sadda awa 24 duk sadda ka kira za ka shi ma kuma yana da lamba ta kwamishina da shi kwamishina wannan duk sanda ka kira ni zaka same ni ina da lambar kamala ina da lambar kamala yanzu kai zaka kira ni ko kwamishina waye kwamishina ne zai kira ta shi ina da lamba ta zai same ni kai tsaye to zan sanar da shi to ba laifi yanzu ina jira kuma ma abin da nake roƙonka da Allah do annabi ka taimaka tunda ka ga na kaddara ka kiran da ne ma kaddara ce ta sa na waro ka waɗanda na ware Allah do annabi ku taimaka ku ba mu adadin waɗanda za su yi zaman nan dan mu samu bakin zaren da in kwamishina ya kira ni in san inda za mu dora saboda yau kuma a ta goma ban yi sallar juma'a ba zulma dukkan waɗanda za su zauna da kai a tattauna tuntuni suna hannun kwamishina to babu damuwa yanzu ina jiran kwamishina to yanzu ina jira alƙawarin da kai min yanzu na gode ina zaman jiran kwamishina zan kira da izinin Allah ta'ala zan kira kwamishina ko mu san zan sa a kira shi a gaya masa khairan kai kuma ka ci gaba da
ka tsaya akan wannan matsaya da ka tsaya cewa a shirye kake a zo a zauna da kai kuma in an nuna maka hujja da ta fita ka Malam Abdullahi to da sai yau ma za mu iya ga mutane karatu ka ji wallahi kai albishir kana ji na baka gane dariya ba da kake cewa wai zaka faɗa masa wai zama gashi na amsa a yi zama kan zaka gane dariya mutumin da ni yanzu ba ni da cas ko an sayar da kuka ce a yi da ni har masu cewa kisa kawai kisa a kashe muku ina da su akwai wanda su abin da suke faɗa akwai wanda suke cewa kawai su abin da suke so a yi musu a kashe su akwai masu da abu ke masallaci ni ne yanzu a ba zaɓin ni zan yadda a zauna ko ka in yadda a zauna yaushe ma na isa in ba da zaɓin har da za a ce na amsa ko ban amsa ba wacce amsa ce ta wuce acceptance letter da na yi ran 28 ga watan biyu ranar da aka bani takardar invitation ta dialogue a ranar na rubuta acceptance na baya. Mu ma haka 100% wallahi to Allah ka taba kwamishina ya kira ni kuma da kuma ba a yi sallah ba masallaci na gaji da wannan abu ya kamata mu zauna da ku inda gaskiya ta tabbatar da a wuce gurin. Na'am? To ai ka fi da gajiya alhamdulillah na yi murna wallahi mun fi ka gajiya da cewa abu a zauna dan mu wallahi na yi murna yanzu da Allah abin da nake jira ka kira kwamishina kuma ina fatan ma daga kai yanzu ba wanda zan kira tunda magana ka yanke mun ta ba ai kadiyar ka ce ka dauko ta malam Jambar na kai ka kammala duk wanda zan kira ka kammala dan kwamishina ni kwamishina na kira shi bai daga ba yanzu idan kwamishina ya yi sauran mutane da kake za ka kira su sauran mutane za ka kira su dama ai bai wuce ba waɗannan dai gayyar da suka je gidan gwamnati suka yi min ƙarya suka datse karatuttuka na ba magana ƙarya ma na ko ai mun zauna za ta tabbata kun ko magana yanzu kaga magana ce ni da kai ba magana a yanzu ba mu gurin ba ai mun ƙarya ba ku yawa ba ai masu ƙarya ba kai karka ba an zo an kawo ba ku yi mun ƙarya wannan maganganun da gwata na faɗa wa shugaban halitta salawatu rabbi wa salamu alai na gaya masa ni Abdul Jabbar na faɗa annabi wannan kalmomi ni ai yanzu tabbatar da su da akwai hoto akwai murya kuma sai kana da naka ai ƙarya ta kai to shine ba ma'anar mu haɗin ba mu zauna kenan dan ku tabbatar da inda na faɗi maganar ni kuma nuna muku inda ta zo ba da mu duk magana ce mai to sai yanzu dai kan mu koma ba yanzu ne lokacin tauna wannan ba malam Abdallah lokacin tauna wannan sadda yanzu kwamishina zai kira ni ji yaushe ne sai mu haɗu da ku mu tattauna insha Allah bi Allah ina gode ina jiran kiran kwamishina kuma to ma da jazakallahu khairan assalamu alaikum abubuwan ligaba ta malam na dawo wata kalma ce guda nake so ta ne wata kalma ce guda ɗaya da ka faɗa muhimmiya cewa ya kamata sauran su ma duk magana da su to a gaskiya yanzu wai ta kama da kyar muka same ka ko za ka taimaka min da Allah waɗanda kake ganin sun cancanci in taɓa su ka ɗan taimaka min da lambobinsu wato kana jina da kan kallon na'am kaga yanzu misalin da ka tsani ni ai ban san za ka tsani ban san me hikima ta tsani haka ne yawa yanzu ka ga maganar ruwa za ka kira wa za ka kira Allah da Allah ai ka fi ne sanin wanda za ka kira kana jin ko taimaka min kai da lambar da mun gaskiya ba ni da lambar da ina sai ka faɗi ka ce malam wani kana son za ka yi magana su ni kuma sai ina maka lambobin su to babu damuwa ina ga akwai malam Bashir Al-Furqan sai a tuno ina son magana da shi akwai malam Abdallah Gadan Kaya malam Abdul Wahab kai Gadan Kaya ina son magana da shi akwai Dr. Sani Rijiyar Lemu ina son magana da shi akwai Dr. Abdullah Sala Pakistan shi ma ina son magana da shi akwai Sheikh Karibullahi Nasir Kabara to shi ma baka da wani ka ba ni da ita ina buƙatar ka taimaka min da ita da Allah malam da Allah ka ga malam kar mu shigo da zawar to shikenan aje wannan shikenan ba kuma zan nemi ta wani gurin a wada ina lissafin kawai ina lissafin wanda suka je suka karata ni jumla wallahi duk ba su da labbasu da ina da tashi da dalla ai da kana jina sai ai da commissioner in kuka magana da shi cikin sauki zai baka nufin kowa da wanda suke zaman da su ai na alƙawari kai mun baka ce in faɗi suna me a cikin ma na ji ai wai dan na ga maman fi sauki to shikenan to shikenan
to ka kuma ban shawara ta biyu mai kyau na yadda da ita in Allah da kwamishinan ya kira ni zan tambaye shi ya bani lambobin na gode jazakallahu khairan Allah ba shi da